yadda za ka haɗa ingantaccen maganin basir mai fitar da jini ko mai yin fitar baya ko mai fitar da farin ruwa. Duk irin yanda basir ya haifar ma da matsala in ka haɗa wannan abubuwan, Allah Subhanahu wa ta'ala yana bada afuwa da su. Abubuwan da za ka nema ba su da wani wahala in sha Allah. Kar a manta da following da liking da sharing don 'yan uwa su amfana. Za a je a nemo kanwa ne cokali 2, sannan za a nemi bagaruwa cokali 2 in babu cokali 'ya'yan guda 12, sannan za a je a nemi gishiri cokali 1, sannan za a nemi tafarnuwa cokali 2. In ka neme su haka za ka je ka samu ruwa galan 1 za ka dafa su. In ka dafa su za ka bar su su dafu. Idan suka dafu sosai sai ka sauke. Idan ka sauke za ka bari ya ɗan huce. Idan ya ɗan huce sai ka dinga zaunawa cikin ruwan kana yin yunƙuri.